rayuwar mutum sai dai Allah anan nake duba tun munai kanana mu kai ta gashi mun girma Bismillah Allah mamallakin da yayi dare rana yayi dukan mabiya ya al'umma yayo masoyana yayi dukan halitta yayo uwa da uba gurin dama na san do abinda zami maku ba za mu kai ku ba tun manai kanana idan ku ya zama a jikin muke duba ba ku so mu hau igiya ta zaren da ba za ta karke ba can cikin dare kai kuka ba za ku kwanta ba za ku sake yin barci ba idan ku jikin ba zai kawo ba sai kwamin ya barci sanin kwa idan ku shi ma yau kwana gun uwa muke kashi da fitsari ba za ta kyama ba tun manai cikinsu suke wahala ko da musu ne su ma aihuwar su wata ta ne tashi wata yau ku ba dama dole ne uwa ta kaso danta ko da ya zama wawa ita ta san wahalar da ta yi da shi da ba ta mantawa mai ya aje ruwa a daka na san ba zai ki tulu ba ba shi ne ko bangon cikin gida na dukan gidan kowa in ya faɗi kewa ta faɗi ko gidan anai kewa lokacin ko za ka ga mai sanka wani dan mahaifa yayi na gode wa Allah ubangijin da yaban mahaifana ya sa suka kula min da lafiya na sukan raɗin suna tun ina karami na yota ta gashi na girma na san do abin da zanai muku na biya ba zai kai ba abin da na yi muku na laifuka ko a yau ina duba Allah ya ji kanku iyayenku da ku da mu kowa wasu ba su so na sunai suka na Allah ya ne duba banga da shi ya banga fikirar maganan da ya bani ba wai ba kara ka fasa rabu yanayi duban waɗanda ke nema falya kulle kairin auliyas murzancan ba ni na faɗa ba kuma the people who say the hit you don't trust to them kuma ba za na bar omana abana aje na tafi na bar su ba wasu sai ka gansu sai na yi daula ko iyaye na yunwa hankalinka yau ko'ina ka aje da kayo kwamantawa duk abinda yau ko da ka zama su ne dai silar girma duk abinda yaro ya karkata ko gurin da ya yi nema a bar shi in baya kaucewa hanyar ko annabi sha nema sai faɗin shi kane nake waka a gurin iyaye dai Allah ya ka samu gama lafiya da mu da ku kowa.